Bayanan da na tattaro daga yankin Maraɗi na cewa wannan al'amari ya faru ne a cikin daren Litinin wayewar jiya Talata lokacin da wasu 'yan bindiga suka kore shanu daga kasuwar ƙauyen Amore na gundumar Ɗan Isa suka nufi Najeriya da su ta ɓangaren Jibiya. Cikin yanayin bazata motar jami'an tsaron na Niger ta kamu a wani wuri mai taɓo da ta lallaɓiya wanda kuma a daidai nan ɗin ne 'yan bindigar suka musu kwantan ɓauna, lamarin da ya yi sanadin mutuwar jami'an tsaro biyu. Malam Abdu Danneto shine shugaban kungiyar kare hakkin jama'a Kodayo a jihar Maradi. Waɗannan 'yan bindiga daɗi ko waɗannan ɓarai sun yi abin da suka saba suka gudu, yanzu kuma mu jami'an tsaronmu suna cikin sintiri wanda ake faɗi kamar da turanci patrol. Sai waɗannan mutane suka musu kwantan ɓauna. Daga ciki sun kashe ɓangarenmu, sojinmu sun kashe mutum biyu. Amma su kuma an masu ɓanna da yawa, to su da yake in an kashe ma ɗauka suke su tai da kayansu, sai su bi daji su tai da kayansu. Maga takardar ofishin shugaban gundumar Madarunfa Abdu Haruna ya tabbatar min da faruwar wannan al'amari da ya yi sanadin mutuwar dakarun Nijar biyu, ko da yake bai yarda in naɗi muryarsa ba. Najeriya da Nijar sun haɗa gwiwa domin fatattakar 'yan bindiga ta hanyar wata yarjejeniyar da ƙasashen biyu suka cimma bayan taɓarɓarewar sha'anin tsaro a jihohin Katsina, Zamfara da Sokoto, abin da ya sa askarawan Nijar ke ƙetara iyaka zuwa Najeriya a duk lokacin da suka furtumi 'yan bindigar da ke kai farmaki a sassan jihar Maradi. Yarjejeniya ce tsakanin Najeriya da Nijar, waɗanda jami'an tsaron su da namu suka yi wannan ƙungiya da ake ce masa MCF. Kamar ita ta binciken abin da ya shahi iyakoki ne. Yanzu ne waɗancan ita ce take ba danga damar har suka bi suna yin shiga su yi gumurzu da su taho. Dan akwai wani lokaci ma su mutanen Najeriya sun yi samma su kira jami'an tsaronmu don su zo su cece su. Rahotannin yammacin jiya Talata sun ce wani ayarin motoci sama da 10 shaƙe da askarawan Nijar ɗauke da manyan makamai ya tashi daga Maraɗi zuwa iyakar Najeriya cikin shirin farautar 'yan bindigar da ake hasashen sun ɓuya a rukukin dajin garin Jibiya. Wurin da suke zuwa suna aje mutane ko suke garkuwa da su, kuma dajin wanda suke an san inda yake. Kenan tun da an san inda yake ba a jiran ko da yaushe sai sun taso sun yi takaddama su koma. An je a tarra su a yaƙe su. Dama dai a yayin rangadin da ya gudanar a farkon watan nan na Agusta a jihar Maradi, shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum ya yi alƙawalin ƙara yawan jami'an tsaro tare da ba su wadatattun kayan aiki domin kawo ƙarshen aika-aikar 'yan bindigar da ke ƙetarowa daga Najeriya. Sule Mummuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.